saboda haka zamu ci gaba da karanta tambayoyi na yau nawa ga wata computer sha uku ga watan uku shekara 2024 miladiya amma in ji malaman tarihi zamu ansa tambayoyi na wannan wata na Ramadan a cikin darasin mu na biyu a wannan wata na Ramadan mi tambayar take cewa mai tambaya na farko yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na'am yace malam tambayar nan ce ta jiya na'am wai ya halatta mutum ya aure diyar kawun shi eh ai inda tambaye jiya ce mun ansa ta ko mun ci akwai sauran wani bayanin da bamu yi bane kawun mahaifiyar shi a ƙari ne cikin tambaye kawun shi to an yadda da ta kawun shi ma balle kawun wani garanta mana tambaye gaba tambaya ta gaba yace wai malam wata aya ce a cikin alqur'ani wadda ta da haramta matan da za a aura ayar da ta haramta matan da za a aura eh ayar da ta ayyana matan da aka ce haramun ne a aura shine abin da yake nufi ayar da ta lissafo matan da ba za a aura ba bai tambaye kashin tambaye ayar da ta ce waɗannan matan su haramun ne a aure su eh akwai ta karanta mashi ji ta wala tankihu ma naka abaukum wala tankihu ma naka abaukum minan nisa illa ma qad salam to kowa da yazo da yatsan shi ko sai a kirga su Allah ce wala tankihu kar ku auri ma naka abaukum abinda ubanninku suka aura illa ma qad salam sai dai wanda akai kafin zuwan musulunci kenan inda mahaifinka ya taba auren mace wannan mace haramun ce uwa ce aurenka shine ma'anar wala tankihu ma nakaha aba ukum minan nisa illa ma qad salam sai ce yayi innahu kana fahishata wa maqta Allah ce wannan alfasha ce kuma laifi ne a ce mutum ya zo ya auri matar da mahaifin shi ya aura wasa sabila kuma wannan hanya tayi muni saboda haka anan mace nawa muka samu an samu daya matar da mahaifi ya aura sai ya hurrimat alaikum ummahatukum ya isa sai Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum an haramta maku uwayenku mata saboda haka bayan abinda mahaifinka ya aura sai kuma mahaifiyarka ita ma haramun ce ba aure tsakaninku da ita nawa kenan sai ya ce yaya wa banatukum sannan sai ƴaƴanku su ma ƴaƴan da kuka haifa haramun ne ku aure su sai Allah ya ce wa akhawatukum sai ƴan uwanku na haihuwa kanwarka ko yayarka kuna da kirgawa ko kanwa ko yaya ita ma haramun ce in ji Allah wa ammatukum sai dangin mahaifi sai aka ce wannan kanwar mahaifinka ce ko kuma yayar mahaifinka ce ita ma haramun ne ka aure ta sai Allah ya ce wa khalatukum sai kuma dangin mahaifiya wannan kanwar mahaifiyarka ce ko yayan mahaifiyarka ce su ma haramun ne ku aure su inji Qur'ani sai ya ce yaya wa banatul akhi sai ƴaƴan ƴan uwa sai aka ce wannan diyar kaninka ce ko kuma wannan diyar yayanka ce ita ma haramun ne inji Allah wa banatul ukhut sai ƴaƴan ƴan uwa mata wannan diyar yayarka ce wannan diyar kanwarka ce su ma haramun ne ka aure su inji Allah sai Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum sannan sai uwayen wato matanku waɗanda wato uwayenku waɗanda suka shayar da ku su wannan uwayen ba haihuwar ku suka yi ba lokacin da aka haife ka ta yi mahaifiyarka ko ba ta da cikakken lafiya ko ba ta da lafiyayyen nono ko ta rasu kaga kana da bukatar agaji na nono kenan to wannan matar da ta ɗauko ka ta shayar da kai to ita ma ta zama uwarka babu aure tsakaninka da ita shi yasa da aka ce wa banatul ukhut sai aka ce wa ummahatukum allati arda'nakum sai aka ce yaya wa akhawatukum min arba'ati sai kuma ƴan uwanku na shayarwa wannan matai da ta ɗauko ka ta shayar da kai ashe tana da diya ita ma
to wannan diye ta haramta koda bayan ka sha nonon ka wuce daga baya ta haihi wannan diye to wannan diye dai tunda ka sha nonon uwarta ta haramta kuma kai kadai haramcin ya shafa in kana da kane ko yaya wanda shi kuma bai sha nonon ta ba saboda haka wannan haramcin bai shahe shi ba ina fata an gane sai ya ce wa ummahatu nisaikum wa ummahatu nisaikum sai uwayen matanku sai aka ce wannan sarakuwar ka ce ta haihuwar mamata to wannan ta zama uwar ka ita ma haramun ne sai ya ce yaya wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakartum bihin wa rabaibukum allati fi hujurikum sai agololinku waɗanda suke ɗakunan ku shine ka auro mace matan nan sai ta zo da diya wadda ba kai kai hidiyar ba to wannan diye ita ma allati dakhaltum bihinna kenan waɗanda kuka riga kuka yi mu'amala aure da su matuƙa kun yi mu'amala aure da wannan da kuka auro din to take automatically ya zama diyarta ta zama haramun wurin ka ina fata an gane yaya fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala tunaha alaikum amma fa in lam takunu dakhaltum bihinna in ba ku riga kuka yi mu'amala aure ba fa ka auro ta lokacin da ta zo ne ta zo da diye sai kaga kai kana son wannan diye sai kuma diye ta baka hadin kai saboda haka abin da ya rage kai sabon ciniki za a sake tsakanin sabo da sakan dole akwai bambancin kudi da bambancin farashi da motar da aka yanka injin ta da mai sabon inji dole akwai bambancin farashi to ya ya wahala'ilu abna'ikum allazina min aslabikum wahala'ilu abna'ikum allazina min aslabikum sai kuma halal din ƴaƴanku amma ƴaƴan na tsatsonku shine matan ƴaƴanku su ma matan ƴaƴanku haramun ne ko aure su sai Allah ya ce wa antajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salat wa antajma'u bainal ukhtaini da kuma hada tsakanin ya da kanwa a ce ka auro ya ka auro kanwa wannan ga dakin ta wannan ga dakin ta Allah ya ce a'a wannan shi ma haramun ne sai ya ce yaya wal musanatu minan nisaa illa ma malakat aymanukum cikon aye fa koko mu kyale mu bashi sadaka da an kace wa antajma'u bainal kutaini illa ma qad salam inna Allah kana ghafurar rahima sannan a ce wal musanatu minan nisaa illa ma malakat aymanukum sai Allah ya ce sai kuma matan aure matar da ya zama tana da aure to ba dama kuma ka karo au ka kara auro ta cikin wani aure na fata an gane an samu nawa 16 to waɗannan mata 16 da kuka ce haka kuka ga lissafin su to su ne Allah ya ce su ba za a aure su ba to daga nan sai aka ce wa ahallalakum dan tsallaka mana gaba sai a ce wa ahallalakum ma wara azan wa ahallalakum ma wara azalikum an tabdabu bi amwalikum muhsinina ghayra musabihina ya isa sai Allah ya ce to wa ahallalakum ma wara azalikum kan mai uwa da wabi an haramta muku duk wanda ba wannan ba in ta tari gabanka ta zama halakce an halatta muku duk wanda ta tari gabanku bayan wannan sai dai wanda kunya ko daga kafa ko wani abu mai kama da wannan wannan kuma ba layin haramun bane layi ne na wato ana barin halak dan kunya yawa akwai wanda zai zama ba haramun bane amma a zamantakewa da mutuntaka bai dace ka aure ta ba ko makwabci da kuke katanga daya sai ya saki mace kawai shikenan tana gama idda tana hitowa sai ta canza kofar gida kawai ta shigo na ba za a yi mashi zargin cewa dama tare kuke ba kuma ba ka ɓata zumunci ba inda kuna hitowa za a shimfiɗa tabarma a ci abinci tare a yi labari ba ka gurɓata wannan taron ba to haramun ne ba haramun ba ne kuma idan ladan ya saki mace liman ya aura yaya haramun ne ba haramun bane ko ba hada ya auri matar sarki ko gwamna ya saki mace a samu wani kwamishina cikin kwamishinonin shi aura aiko dole ya bar government house to kenan akwai bangaren da haramun ne
wannan haramci ne akwai bangaren da shi kuma zamantakewa kawai wannan kuma hankali da hangen nesa da tunani irin naka nan kuma shi zai maka aiki kawai sai kaga me ya dace kai me ya dace kakkai ina fata an gane domin daga cikin waɗannan waɗanda aka lissafa maka aka ce ka aure kaza waɗanda zaka aura can kuma su ma an lissafa ya ayyuhan nabiy inna ahlanna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk an dan ambace su wani wuri amma saura sai aka ban maka kawai bude wa mar'atan mu'minatan duk wata mace mu'mina in dai bata cikin waɗanda aka haramta Allah mai girma daukaka yace to wa ahallalakum ma wara azalikum an halatta maku dan ya ke nema sai Allah ya ce an tabtahu بأموالكم وحسنين بين مشابهين كاجي حلق ني أن تبتغو كني مماتن أما دمي بأموالكم دا كودينكو سابو دا هكا دا كودي أكي ني من أولي كي بي والله دو وان دا كي كتبتا بي دا أبوني دي يد دي إيا كلمو ميسو يا والله كي أوليشي دين كن جينا چا يا من تنزوچ يا تا يا كافي نون كزا والله دي كي بارو gar wannan surutan ki bincika ka ji yaya akwai sana'a ko kuma wannan soyayya ce kawai ta banza da wahi yawa ta gama wannan karatun ya gama wannan abu ya kofo application na kalmomin soyayya ya editing ya hidda sunan can wanda yayi abu ya turo miki ke ya sa sunan ki kofo wa fa munafiki kofo application zai wurin wani mayin soyayya ya kofa sai ya editin sai ya cire sunan wancan sai ya sa nashi sai ya sa sunan wancan guduruwa sai ya hada sai ya tura mata kawai dai kaga ta bar komai ta koma gehe tana ta karanta wani yazo bawon Allah yana da abun yi yana da sana'a ta ki sauraren shi a wani dattijo bawon Allah aka kawo mashi irin wannan yace a'a me sana'a shi ya bincika yaji ba sana'a iyaka kawai wannan kayan kwambon ya iya sawa da ƙarya amma bai da abin ya bincika ba kuma yace to bai da auren nan ba ita kuma ta kahe tace wallahi sai ayi yace to da bala'i ya bara aka je sasance yace to ya yadda za a yi amma ta rubuta takarda a rubuce cewa duk in wata matsala ta taso kai ka ta zaure shi ta yadda kuma ta sa hannu aka rubuta yana mata ciki ta haihu sai ta Lagos shine da aka zo ana karanta case din malamin da aka kira yazo yana sasance yake ga mu ne uban yace to yanzu abin da ya faru zancen ciki da haihuwa duk wannan na san dama yana iya miki ban yi shakka ba kan zancen yana iya miki ciki yana iya sa kike haihu duk wannan na yadda amma maganar ya rike ki da mani shine matsalar ta kuma aka daba wannan abun dole dai uban ya hakura ta dawo cikin gidan shi saboda haka kar ki taba amincewa ki yadda da mara sana'a in dai mutum yana da sana'a koya ba lallai ki ce sai mai kudi ba duk mai nema wata rana Allah zai iya mashi kuma duk wanda zai iya biya miki bukatun ki na yau da kullum mijin aure rai nan da Allah ya hore mashi da yawan zai iya samu in hakan aka tafi ma rayuwar duniya ce ba ta lahira ba ki auri wanda kina kauna shi kina son shi kuma yana da sana'a idan aka kawo mara sana'a bai zama dole kace wai sai ka mata auren dole kace to ban yadda da wannan ba ganawo shi wannan din bai yadda da shi ba ki canzo wani balle ta ce a mata auren dole ko ba haka kawo ba kace to ta sake nemo wani ai ba mutum daya bane cikin duniya dan kai din ma ka kai ne ka kawo wani dalilin wai yana da sana'a kuma yana da ilimin addini ya san abin da yake yi ka kahe madiya ka ce dole sai shi za ta aura shi ma wannan matsala ne tunda ba ta son shi kar ka kahe saboda duk irin kyauta ta shi ba shi take hange ba domin shi so hana ganin laihi tana iya yiwa ka zo kana karanta matsalolin shi ita kuma tana kallon sai ta kun gar wannan surutun ta je ta kwace ta gaya mishi tace to ka san babu ba son kai ke yi ba pareko shi yasa ko rigima aka yi kai in ka zo sasanci yi kalmomi waɗanda za a iya daidaita dan kana iya sai ka ɗau zafi ita kuma ta huce abu ya zama aikin banza kenan akwai wanda ta zo ai ta gama faɗin laihin mijin uban ya ɗau zafi wai zuwa ne ya muke haka zanna ne zai zo ya taddani ya faɗa ya kumfan baki ana nan sai gashi ya zo ni ko shi mutumin
ya koma ya fita yana mashi kankanci fada kawai yake yanzu kai saboda Allah baiwa Allah yanzu yarinyar nan kaza yana ta masa bace to ba za ta koma ba ita kuma tana ji can haya ne uban na tashi ne na ba za ta koma ba yana dawa cikin gida ita kuma sumsum sai ta garejin mota ta je ta tada miji wajen mota ta ce bude mutum ya da yana cewa yana gaba da shi yana karanta mu wai kaza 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 yana ta fadi na wai wata ce wai magana wance kake yi ya ta bi shi wannan ta yaya mai tambaya na gaba kace malam mace ce ta aikata alfasha kuma tazo ta furta ta aikata alfashe to anan wajen shari'a ana buƙatar shaidu ko kodi ba sai an nemi shaidu ba a'a an iqraru aula min ash-shuhudi ai ishi iqrari yana gaba da shaida a tambayi mutun shin kai kaza yace nayi saboda haka ba a neman shaida kuma a lokacin ana neman shaida a lokacin da husuma ta faru wannan yace nayi wannan yace bai yi ba sannan ake magana shaida amma duk mutumin da yace nayi to ba a neman shaida akwai abubuwa da yawa ai waɗanda suke kore shaida akwai abin da shi ke tabbatar da kanshi yarinya ce bata da aure sai aka ga tayi ciki shin za a ce yanzu he an nemo shaida cewa tayi ciki saboda haka shi miji yana da damar musawa wanda yayi abin matukar ba a kama shi ba to yana ya ce shi wallahi bai san anyi ba amma ita fa tana da wannan damai saboda haka akwai abubuwa da yawa wadanda su ba su bukatar shaida idan mutum ya ikirari shi ma to ba a neman shaida dama ana neman shaida ne ai dan ya tabbata yayi to ya fadi yayi shikenan kawai to yaya to sannan kuma akwai sharadi matukar mutum din mai cikakken hankali ne an yadda da hankalin shi amma idan mutum kuma yana da tabo hankali wannan shi kuma ko da ba mahaukaci bane kwata-kwata ba amma dai yana da matsala a kwakwalwar shi to wannan shi kuma harkar binciken shi ta sha daban da ta mai hankali ina fata an gane to yaya mai tambaya na gaba yace malam wai iya kalmar shahada da mutum ya ambace ta ya shiga musulunci koko dai akwai wani abu ita ma kalmar shahada ba wai ambata bane kawai kace la ilaha illallah muhammadur rasulullah kace shikenan wannan abun shine ka shiga musulunci a wato akadi ne wato kuduri ne a zuciyarka ka kudurta cewa ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah bari in tambaye ka ba akwai kirista dan siyasa da ya miƙe karanta fatiha ba ma kalmar shahada ba kuma fatiha ta yi daidai ga kuma manya-manyan musulmi din wasu suka gaza kai fatiha ko ba yi ba aya uku ta gagara to amma ko shi yanzu wannan shikenan da ya zo ya kalmar shahada shikenan inda in yi kalmar shahada ya zama musulmi to bari in gaya maka yawanci ma duk kristoci na arewa kalmar shahada da su irin kalmomi na larabci da su alhamdulillahi da su masha Allah duk sun iya su kuma su suke yi a mu'amalar su su tadda ka su ce assalamu alaikum ka ce wa alaikum assalam ya ce ma bismillah duk suna yi ba shi ya nuna da suka yi haka nan sun shiga musulunci ba kawai kudurcewa ce a cikin zuciya ina fata an gane idan ka kudurce kai aiki da ita shi yasa da aka zo karanta maka ita ba kul aka ce ba fa'alam aka ce fa'alam annahu ha Allahu annahu la ilaha illa Allah ya isa fa'alam shine ka san abun ya zanna har cikin jinin jikinka kai aiki da shi shine ma'anar fa'alam da kamar ce aka yi kul la ilaha illa Allah sai a ce to ka ce la ilaha illa Allah amma ka kudurce ma'anar abun ne a cikin zuciyarka ina fata an gane karatu ta yaya tambaya gaba tambaya ta gaba yace malam na tsinci kudin na hasiyar suka kwana 10 a guri na nayi sigiya ban samu mai kudin nan ba to an ce kuma idan na ci su ranar lahira zan biya haka ne to shi yadda hukuncin tsintuwa yake tsintuwa wato iri ce akwai wadda tafi karfin tattalin arzikinka akwai wadda kuma ba ta fi karfin tattalin arzikinka ba misali kudin da ake cewa zaka iya yin sadaka da su alal misali sai ka tattalin arzikinka ya fi karfin miliyan guda sai ka tsinci naira 10,000 to wannan 10,000 kuma kai cigiya baka samu ba to kana da dama da zaka iya sadakar da wannan kudin
amma kai sadakar da niyyar radda kuma mai kudin yazo koda bayan ka sadakar da su sai aka ce ga mai kudin yazo to ba za ka ce mashi to wallahi kudin nan na tsince su amma na riga na sadaukar ma da su sai dai mai fata Allah baka lade a ai ba shi yayin niyya ba zaka dauko wannan 10,000 sai ya zama sadakai kanka kai mai ita sai ka dauko 10,000 ka sai ka bashi 10,000 shi sai ka dauka ka bashi ina fata an gane sai ya zama kai ka zauni wannan sadakar da kai to shi kuma wannan idan da ba a gane shi ba mai kudin bai zo ya ci giya ba har abada har magana ta wuce har karasu sai ka bada wannan 10 ka riga ka bada wannan 10,000 sadaka misali shin a ranar lahira za a hukunta ka kan wannan kudin wanda zai hukunta ka shine Allah dama shi ka ba kudin ai shi zai hukunci lahira ko to ya san ka bashi su ai eh ko malaika ta sai yana fafakara cewa ina kudin nan da ka tsinta tunda kai ka san wanda ka ba kana da matsala baka da matsala shin za ka yi ku tambaye saboda haka in ka riga ka bada ka san wannan magana ka tsere ma tuhuma to sai mu je na biyu akwai kudin da su kuma wannan kudin ka san cewa in ka sadakar da su to duk da aka gane mai kudin nan baka da su misali kai ka san tattalin arzikin ka 100,000 ne zuwa 20,000 sai ka tsinci naira miliyan 1 to in ka bada ta sadaka ya sai ana nan sai aka ja dawo ka karshe kai sallah can abin ga wakahi ana yin ko dai kana da mugunta ne ban sani ba to wannan mahitakka shine kana da option guda biyu kana da dama wannan kudin idan an yi cigiya ba a samu ba ka rike su da wannan kudurin niyya ka ci gaba da juya wannan kudin da kudurin niyya duk ranar da Allah ya bayyana mai kudin nan sai ka bada kudin duk abu kuma na ihsani a cikin wannan dukiya ka ci gaba da yi sadaka kyautatawa kai ka san dukiyar nan ba ta kaba ce amma ka rike ta rikon kwariya da niyyar duk ranar da ka ji labari idan kana jin tsoron in ka je ka kaita wani wuri ma ya zama ta halaka saboda inda za ka je yanzu ka bada a matsayin wannan karshen ta wannan kudin shikenan sun halaka dai kenan na biyu kuma kana da dama in kana da ƙarfi kai ƙarfin wannan abun kana ganin baka da kuɗin shi to a je a yi rubutu a kai ma hukuma a rubuta takarda cewa wannan kuɗi an tsince su gashi yadda aka yi a rubuta takarda alƙali ya sa su tam a aje shi a record duk ranar da Allah ya bayyana shi za a bada kuɗi kai ka riga ka hita ina fata an gane amma kar ka yadda ka ɗauki kuɗin wato cigiya a matsayin wai wata kyauta ce da Allah ya yi ma har mai cigiya ma ya zo yana cigiya kudin shi kawai ka zo ka soke kai shiru ka ce haba yo Allah ya yi man kyauta in yi butulci in ka bada hawan za ka zo na ce ba kai wani sakare ne to yanzu zan tambaye ka yanzu da Allah wannan abin da kai kai idan kai ne ka yada kudin akai ma haka za ka ji daɗi abin da ya zama abin ya burge ka dan ba kai ka yada kudin ba a ce kai ka yada shi duk mutumin da kaga an yada kuɗi ana cigiya shi ya cince su bai bada ba shi wa kanin barawo ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya yanda ka san rubutun da yawa qatalu wa qutilu abinda ya raba su wasali ne saboda haka duk wanda ya tsinci abu aka yi cigiya ya kibada wallahi tallahi kanin barawo ne abinda ke hana shi sata tsoron bugu shi kadai ne kawai to kaji aje wani yana gani aka yada ya take eh shiru abinda ya hana ya zaro su daga aljihun shi wallahi tsoron bugu ne ta karanta mana tambayar karshe to mai tambaya na gaba tace malam wata yarinya ce tace mahaifinta ya zo mata da miji har gida yace ga miji na yi maki sai tace gaskiya bai yi man ba sai ta mahaifin yace to lalle kan in wannan miji bai maki ba ni da ke har abada tace to me matsayinta to na farko duka inda kuskuren ya samu shine dukkan su su biyu shi dai uba kana da dama ka kawo madiyarka miji amma kuma idan ta hinjire ta ce wannan mutumin ba ta san shi kwata kwata ba dan ka dadada mashi rai kake so ka bashi diya ba ko ba so kake ka faranta dan ka bakanta mai rai zaka bashi diyan nan ko dan ka faranta mashi rai dan ka faranta mashi rai ne ko
to idan ka dauki wanda ba ta kauna shi ba ta san shi sai ka bashi to ka bashi ne ya dawoma cikin bakin ciki dan tunda ba ta kauna shi ba za ta faranta mashi rai ba ba za ta kyautata mashi ba saboda haka maimakon ka sa shi horin ciki bakin ciki ka sa shi daidai ne ka sa wanda kake kauna ya rayu a bakin ciki to da bakin cikin kanshi kadai zai kare da sauki duk sai ya shahe ko wannan bakin cikin na harko da diye na biyu da kai da ka bashi da shi kanshi duka wannan bakin cikin sai ya shahe ku kuma kiyayya za ta haddasa shi domin akwai wanda yayin irin wannan din ya bada diya radda ya mutu ran nan ana cewa wane ya mutu kuma suna da yaya uku ana cewa uban ya mutu tace to a bata takardarta tace dama dalilin ubanta ne tace wallahi ba za ta iya tsallaka magana ubanta ba matakan ubanta na raye to za ta zanna ta yi hakuri ta yi biyayya kuma ba za ta musguna mashi ba amma tunda babanta ya mutu to tayi aure ne na biyayya saboda haka yanzu a bata takarda radda ya mutu ran nan kuma auren tace sai ya mutu ran nan amma kuma sabda akai auren da uban yace lalle haka za a yi shiru tai kuma taje ta zanna lafiya har sai ruwa uku tace wallahi in ubanta bai mutu ba har abada in tsufa za ta gama rayuwarta nan ta mutu tace wallahi ba ta daga maganar ubanta tace amma tunda ya mutu tace wannan auren da rajin shi take a bata takardar ta kawai yanzu mai amfani wannan tursasawar da kai ko da bukatar ta ka tabiya ta yi maka biyayya ita ka san irin kuncin da take ciki tunda har ta ce radda ka mutu ba ta bari ko sadaka akai ba tace ranan a bata takardar ta to kenan akwai bukatar kai din ka duba kai da kanka kai uba kana da dama ka kawo miji amma iya dan kamfe din da ka iya sai kai kai bayani kai nuni a matsayin ka na babba sai aka samu jarabawa kawai ta nuna wannan mutum ba ta kauna shi kwata kwata to ba cewa za kai dole sai an yi da shi ba kuma ba cewa za kai wanda ta kawo kuma kowaye da shi za a yi ba a'a a sake bincikawa ita ta sake kawo wani kuma shi kanshi kawo madiya miji yana da alaka da irin yadda ka tarbiyantar da ita yanzu misali ka tarbiyantar da diya daga makaranta sai dai harkokin addini sai harkokin da dai basu ketare iyaka ba su take shin idan ka kawo kai ka tabbatar da cewa bata hetsare ta rika jin maganganu na ɗan duniya ba za ta saurare ka amma ka batta duk wata magana ta ɗan duniya tana ji tana WhatsApp tana Facebook tana Instagram tana komi kana da tana da talabijin duk wani shakki da suke fina-finai ta san sunan shi ta san kowa ta san yadda ake kowace irin rawa kuma samari iri-iri a kira ta ta sa earpiece ai tan labaru na banza da wahi kawai shi kenan sai ka dauko wani garbi yanzu yana ce ai yanzu na tashi daga takara irin nata ne to amma da baka kurkurar da ita ba tana cikin control dinka za ta saurare shi ta san daraja abin da ya faɗi saboda haka shi kanshi kawo miji ya danganta ka gane wani irin reno kai maɗiye wacce irin tarbiyya ta samu yanzu saboda Allah ko barin ta kai ya zanto tana da irin wannan babban waya duk wata shiriki ta tana saurare mutum mai son addini mai ƙauna addini wanda bai da wani abu daga neman harkar neman duniya shi sai kuma harkar addini kawai ya shigo cikin gidan shi ya ga kawai an sa iyafis ana kada kai haka kai ka san baka da mata ai baka da mata saboda haka inda kuskure yake shine na farko a tarbiyantar da iya yadda har zaka iya kawo miji ta saurare ka na ɗaya kenan na biyu kuma idan ka kawo bata saurara ba to kar a tilasta a bari Allah ya kawo wani sai a yi abin cikin kwanciyar hankali wannan shine shawarar da zan bada ita kuma yanzu maslaha ya rage tsakaninta da mahaifinta ta ƙara dubawa ta ga shin wannan miji da ta kawo da aka kawo akwai yadda za ta a kuskure shi ta anshe shi koko dai bai ansuwa in bai ansuwa icci ma mahaifinki yana da waɗanda yake mu'amala da su duk mutumin kirki yana da waɗanda suka isa da shi sai ki kewaya wurin waɗanda suka isa da shi sai a zannar da ku ki nemi sasanci ke zaki tuba ke kika yi laifi sai a dawo a gyara su kuma waɗanda suka isa da shi sai su yi mashi nuni to yanzu wannan diya ta ka tunda wannan abu hatta da mu tana da hankalin da za ta zo ta neme mu saboda haka a kalli wannan abu sai a bari a yi auren cikin horin ciki a samu wani wanda ita ta amince kai ma ka amince
muna fata Allah ya samu dace wannan ita ce tambayar da zamu karanta ta karshe sai dai kuma in Allah ya kai mu gobe muna fata Allah shi kara mana nasara Allah ya fi mana dukkanin kurakuran mu Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu wallahi wallazi la ilaha illahu alimul ghaibi wash shahada huwar rahmanur rahim